kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a yayin uwa da musulmi na duniya gaba daya musamman na Najeriya muna roƙon alfarma muna roƙon addu'a a gurin ku a taimaka mana da addu'a da Allah da Annabi ta kada a kori waɗannan bayan Allah da suka yi wannan laifi in ma da gangan suka yi ma kuskure ne sun riga sun yi kuma na tabbatar waɗannan mutanen da gani waɗannan da suka yi wannan laifi ni na tabbatar hukuncin su kura ne dismissal ne saboda an yi ni na gani shi sa nake roƙon alfarma ga al'umma musulmi dan Allah dan Annabi a taimaka da addu'a kada a kore nan ba. Amma mai girma president an ji a wancan mako masu tsaron ka su ma irin abin da ya faru da su kenan amma ba a ji ka fito kana roƙon hukumar ka a kore su ba wanda kuma hatta kai ga an kore su kai kamar wannan abin da ya mai na gaggawa wannan masu tsaro na da aka kora alhamdulillah an kore su kuma sun zo sun gaya mun an kore su aiki na ce insha Allah nawa ake biyan ku albashi suka ce gaya mun abin da ake biyan su na ce to insha Allah abin da ake biyan kuɗin nan duk wata zan ɗauka ba ha mutu insha Allah duk da sun ce sun yi afil to idan Allah ya sa sun ci afil din su za a iya mai da su aiki idan ma ba a mai da su ba na ɗauki alƙawari na ce insha Allah in ina raye wannan kuɗin da ake baku na albashin in Allah ya da zan ɗauka in rika baku su saboda haka kwantar da hankalinku tunda an kore ku saboda duk inda zan kai kuka na kai kuka duk inda zan kai da ya duk inda zan kira neman alfarma na neman alfarma duk wanda ya kamata ya taimaka mu ya yi kokari iya kokarinsa amma dai an ce wallahi tallahi sai an kore su to abinda ni yanzu ban damu ba amma ka yi tunanin dalilin haka a'a to wani dalili zan nema kuma dalilin ai baka da wani dalili zaka faɗa ko baka da wata magana me aka samu mutumin da aka ce aka kona ma gida aka kona ma office aka kona ma plaza aka kona ma duk wata kadara tawa wanda aka san ta wuce kuma aka ce an kori yan sandana to kaga wanda yayi wannan to kun me za ka yi masa ai ba wani kuka da za ka yi tunda duk abin da zai me aka da duk abin da za a sai zai sani shi ya riga ka sani an kona min gida sun riga da sani an kona min office sun riga da sani an kona min plaza sun riga da sani me aka ta fakon rayuwa ta ake sun fi ni sani to kuma wa zan jin kan kuka to amma dai duk wani tashin hankali da za me da ga yazo man me aka ta a kadara ce insha Allah babana is coming waye baban naka babana is coming ba wanda ya isa musu wannan amma jama'a za su gane waye baban naka da kake ta magana ba zan iya musa me aka ta an kori yan sanda na ba a cikin security na a gona mun plaza a gona mun ne amma dai ba kuma wanda ya isa ya musa babana is coming few days insha Allah to ni ina fatan waɗannan yan sanda dan Allah dan Annabi a taimaka kada a kore su dan su ba san kowa ba yan sanda na sun san ni kuma na san babana kuma na san insha Allah babana zai zo yan sanda na sun san ni kuma na san babana kuma na musu alƙawarin albashin su ko da ba a mai da su aiki ba zan ci gaba da ba su albashi yanda ake ba su to saboda haka waɗannan da nake ganin su idan an kore su an ta gayyara su za su shiga bala'i ina fatan dan Allah dan Annabi dan Allah dan Annabi dan Allah dan Annabi a taimaka musu da addu'a kada a kore su aiki in an kore su aiki za su shiga bala'i za su shiga tashin hankali saboda a cikin su akwai mai yaya akwai masu iyali na san waɗannan lallai to amma za a ga kaman fasha gobe kake yi watakila kana waye ne ba magana ga waccan matsala ba magana shagubi abu ne na hujja laifin da yara na suka yi waɗannan shi suka yi kaga magana ma ka ce wani shagubi ko wani babu magana ce ta gaskiya waɗannan mutane lallai kora ce ta tabbata a gare su tunda in dai wancan laifin da aka kori yara na shine na kora to sai an kori waɗannan idan ko ba a kori waɗannan ba to wanda yake korar ka gane wanda yake korar wanda zai zama kanshi dan kowa akan doka yake waɗannan da ka gani lallai sai an kore su shine nake roƙon alfarma idan har akwai hanyar da za a ba a taimaka a gyara kada a kori waɗannan kada a kori su dan su ba san kowa ba ni yara na alhamdulillah sun sanni
ni kuma na san babana kuma is coming insha Allah. In babana ya zo za a duba duk wani korafi da yake nan, tunda sun ce sun yi appeal. In Allah ya sa an ci appeal a mai da su aiki, in ma ba a mai da su ba na ce zan rika ba su wannan albashi. Dan kuma musa dai a dai musa babana is coming ba wanda ya sai musa, amma dai waɗannan ina roƙon alfarma, wallahi shi yasa na fito a gaggauce saboda in taimaka in roƙi mutane alfarma da masu magana da Allah da Annabi kada a koro waɗannan, da Allah da Annabi a taimaka. Muna godiya akwai list din mutane wanda muka yi. Rabi Garba Gai zai dora, duk wanda ya ga sunan shi a nan ya nemi da ya kace ya nemi Aisha Humaira, akwai sako a zai dora a duk inda ya kamata ya dora na ya tafi shafukan sada zumunta ke dukkan zai sha wannan ya kace wanda ya ji baya kusa zai tura account din shi inda za a ba shi wani sako. Rarara an karbi kasa, ja gaba ya karbi kasa, dan gidan furar da na kusa masu fushi su yi tafi